ma kai a jikin saboda muna san mai matsala hukan ta ko ba rahin kaya ne ba matsala ka yawa wanda matsala ka rashin kaya matsala ka rashin kaya matsala ka rashin kaya yawa sa wannan kai ba ta ka ba ta sawa ake sai yawa sa dan jira tukunna wannan ma gaci da kai yawa ta yawa kaji banza yawa ingona yawa yanzu ba haka fi kyau ba haka fi kyau yawa Allah ya kiyaye Allah ya kare